'Yan uwa masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka kawo muku wata magana wacce wani ɗalibin Abdul Jabbar ya faɗa a jiya cewa shi wai Abdul Jabbar ɗin ya fi Sayyidina Abubakar da Umar daraja, wanda mun riga mun yi sharhi a halkar da ta gabata a jiya. To yau kuma muna tafa da wata magana mai muni da shi kansa Abdul Jabbar ɗin ya furta, da'awar cewa an masa wahayi. Da'awar cewa an masa wahayi kuma an masa tajalli da dai abubuwa munana waɗanda suke kamar jingina kai ne da annabta. Kuma wannan shine ƙarshen galibi waɗanda suke kauce hanya irinsa, masu neman suna ta ko ƙaƙa, masu zakewa shubuhohi. Ƙarshen al'amari ko dai su yi ridda ko kuma su fito su yi wani abu wanda yake ainihin wato ko wannan abun ko da ba ridda bane amma kuma aiki ne na munafici. Abin da na ce ya yi da'awar an masa wahayi, bai furta da bakinsa ya ce wahayi aka masa ba, amma akwai da'awa. Ita kuma da'awa akwai sariha, akwai wacce take gairu sariha. Wato mutum zai iya amfani da wani lafazi wanda yake ba a fili ba, amma mai hankali ya san abin da ake nufi kenan. Duk da yake ya so ya furta hakan, amma sai sauri ya gyara ya ce an masa baiwa. An masa baiwa, za dai mu saurari maganarsa. Kuma za mu yi raddi, za mu yi bayani a kai, za mu fito da nukudodin da suke tabbatar da cewa wanda ya wannan maganar ɓatacce ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya kubutar da mu daga zamiya, Allah ka tsare mu. Sai dai kafin mu kawo muku maganar shi wannan mutum, akwai faɗakarwa guda biyu. Faɗakarwa ta farko shine mu sani cewa ba ana wa wannan mutum raddi ne don ya gagari mutane ba, a'a, sai don ya taɓa aƙidar mutane. Domin wani ɗalibinsa ya taɓa cewa wai ya Abdul Jabbar ya tsone wa mutane ido, kowa shi. Sai na ba shi amsa da cewa to ai haka al'amarin yake. Na ce duk mutumin da ya je misali ɗakin Ka'aba ana cikin aikin hajji, a cikin taron alhazai ya ɗaga baki ya zagi annabi a cikin taro, kana ganin wani zai kyale shi? Kowaye shi, gaba ɗaya alhazan nan za su yi ci a kansa. Kaga ai ba buwa ya siye ba wani abu ya zo da shi na hujja na ilimi wanda ya sa aka yi haka ba, ya taɓa aƙidar su ne ta wata fuska ta izgili, ba ta fuska ta ilimi ba. Inda da ilimi ya taɓa aƙidar, to za a iya cewa to wannan mutumin a tattauna da shi da dalili da hujja, malamai kaɗai suke da hurumin su yi magana a kansa. To amma tunda magana ce ta izgili ga addinin musulunci da faɗawa cikin mutuncin annabi, to kowa yana da haƙƙin ya kare manzon Allah ko da ba shi da ilimi, ya ba annabi kariya ko da ta fuskar ya fito ya Allah wadai ne, irin yanda muke wa shugaban kasar Faransa. Shugaban kasar Faransa za ka kowa ya yi Allah wadai, har 'yan fina-finai sun yi kuma an yaba musu, da wanda yake da ilimi da wanda ba shi da ilimi. In yi Allah wadai da shugaban kasar Faransa wanda ya yi ɓatanci ga fiyen halitta sallallahu alaihi wasallam, to babu shakka wannan mutumin sai an yaba masa, ba tare da duban shi mai ilimi ne ko ba mai ilimi ba. To haka za mu faɗa game da shi wannan mutum. Duk wanda zai fito ya kare annabi, ya Allah wadai da wannan mutum da irin lafizan da yake furtawa, babu shakka ya kyauta kuma an taɓa aƙidar musulunci ne, shi yasa ya magana. Mu gane wannan. Abu na biyu shine mu ɗaliban ilimi, faɗakarwa ta biyu kenan. Ina mana nasiha mu ɗaliban ilimi ya zamana cewa muna shiga cikin magana a haƙƙin wannan bawan Allah da basira da ilimi da hujja. Domin ita shubuha wanda zai kawo ta ne cikin ruwan sanyi ba tare da ya sha wahala ba. Amma kai wanda za ka rushe shubuha, in ka ce za ka shiga abin da rubda ciki, to za ka ƙara hankaɗa shi wannan ɓataccen ya ƙara ɓata akan ɓatansa, domin watakila ya riƙa zaton ya fi ka hujja. To saboda haka ana buƙatar duk lokacin da za ka yi raddi ga wani zindiki ko na mujirimi ko wani mulhidi, wajibi ne ya zama kana da hujjoji waɗanda suke hujjoji ne rasikhai, hujjajun ne ƙawiyya, ba hujjaj bane ba waɗanda suke da'ifa. To saboda haka wajibi ne ɗaliban ilimi su san wannan. Wanda ya kawo shubuha a ilimin hadisi, in ka san baka da ilimin hadisi, to ka haƙura ka bar wa ahlul hadisi su yi. A iya abin da za ka fito ka yi kai Allah wadai da wannan abu da ya aikata. Allahumma illa in akan fiqhun hadisin ka fito da ma'anar, ka nuna cewa ga ma'anar yadda malamai ka ji sun faɗa, ko da ma baka jin ba, a fahimta lafiyayya ana ji an san wannan fassarar da yayi ta ci karo da addini, to wannan in ka yi ba za a zarge ka ba. Amma ka shiga cikin masail din da dirasa da ta shafi isnadi, kamar irin abubuwan da yake faɗawa na yaudara da maganganu, wajibi ne ka yi haƙuri ka bar wa ahlul hadith
domin in ba haka ba za ka fada irin ramin da shi Abdul Jabbar ya fada, domin shi ma ya shiga ilimin da ba fanninsa ba ne. Man takallama fi ghairi fannihi ja'a bil a'ajib. Duk wanda ya magana akan fannin da ba nasa ba zai ta zuwa da lafizza da maganganu da abubuwan ban mamaki. To abin da ya na kwashe-kwashe da zamiya da harigido da hararre, wato kai ma ƙarshe za ka iya fadawa ta wannan fuska ɗin in ba ka yi takatsantsan ba. Waɗannan su ne faɗakarwa guda biyu waɗanda ne mana kafin mu gabatar muku da bidiyonsa. Yanzu bari in gabatar muku da bidiyon Abdul Jabbar inda ya da'awar wahayi ɗin. Bari mu saurara sannan mu sharhi a kai. Kuma sha'anin Allah, akwai wata tsaraba da na samu a yau, ko da yake tun shekaran jiya ma na sami ta dai, amma na so in gabatar da ita a yau yadda na gabatar da tsaraba a kurna ta munajatin nan da addu'o'i. Allahu ya Allahu ya Allahu, Rabbahu ya Rabbahu ya Rabbahu. Yau ma na so in zo da tsaraba sai Allah ya mantar da ni. Na sami rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna. Wannan ita ce wadda aka kuma min baiwa da ita. Rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna, rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna, rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna, rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna, rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna. To sai na so anan zan raba muku ita, saboda wannan tajalli na hasbunallahu, wannan sai aka min tajalli na godiya, tabbatar min da fata iya samu, kawai ka gode an gama. To amma yanzu gashi na kaddamar da ita, sai dai zan raba ta a garin tsohuwata, a mahaifar tsohuwata insha Allah. A can ake son na raba kuma na kaddamar da ita a zango, walillahi alhamdu. To waɗannan su ne lafazan da Abdul Jabbar ya furta. Dukkan ɗalibin ilimi ya riga ya san hukuncin wanda ya furta irin waɗannan kalaman, kai hatta ga magarin mutane sun san cewa mai wannan maganar ya kauce hanya. Abu na farko mu duba cewarsa. Yau ma na so in zo da tsarba sai Allah ya mantar da ni. To a ilmance idan muka ɗauko wannan gabar daga cikin lafazan Abdul Jabbar cewa Allah ya mantar da shi, za mu ga cewa magana rajiha wannan abin da ya rashin ladabi ne ga Allah subhanahu wataala. Domin a cikin harshen alkur'ani mai girma, a harshen alkur'ani mai girma gaba ɗaya mantuwa ba a jingina wa Allah ba. Gashi kuwa Allah ubangiji madaukakin sarki ce wa fa in ma yunsiyannaka shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma alqaumin zalimin. Kaga sai Allah ya ce in shedan ya mantar da kai, bai ce idan Allah ya mantar da kai ba. Ɗaya kenan. Wannan yaron annabi Musa ya ce me Allah yake cewa fa ansa wa ma ansanihu illa shaytanu an azkura. Ba komai ne ya mantar da ni ba, face shedan ne ya mantar da ni daga intina. Kaga kenan mantuwa daga shedan ne ba daga Allah ba. Abu na uku faɗin Allah subhanahu wata'ala game da wannan mutum abokin zaman annabi Yusuf a kurkuku, lokacin da ya ce udhkurni inda rabbik, ƙarshe Allah ya ce fa ansahu shaytanu dhikra rabbih. Dan haka kaf ɗin alqur'ani ba inda aka jingina wa Allah subhanahu wata'ala mantarwa. Allah baya mantar da ɗan adam, sai dai ɗan adam ɗin ya manta ko kuma shi ɗan ya mantar da shi. Wato kamar da ya ce fa inni nasitul huta, na manta kifin, sai zamanto an jingina wa ɗan adam mantuwa bit tasabbub bil iktisab, shi kuma shaidan bit tasabbub, sababin mantuwa daga shaidan ne. Shi kuma ɗan adam zai iya janyo kansu wasu commitment da wasu tunane-tunane wanda za su iya kai shi ga ya manta abu, amma shi Allah ɗin ba shi zai mantar da kai ba. Da haka ko da za a jingina wa Allah mantar da bawa abu, to sai dai a jingina masa halittar ita mantuwa ɗin. Allah ya halicce ta, kamar dai sharri ne, ba zai yiwu ka fada cikin sharri ka ce Allah ya ɗora maka sharri ba, kamar yadda ya zo a cikin addu'a wa sharru laisa ilaika. Ka gani, da haka ubangiji subhanahu wata'ala ba a jingina wa Allah sharri, sai dai ta fuskar ba da labari da halitta, wato ta fuskar ikhbari bil khalq, wato ubangiji ne ya halicci alkhairi ya halicci sharri, to wannan ba laifi. Amma ka jingina ka ce ya mantar da kai, wannan ya saba wa abin da salafus salih suke a kai. Shedan shi ke mantar da mutum. Bari in ba ku misali, kamar mutum ne ya sha giya, sai ce Allah ne yasa na sha giya, kaga ba a faɗi, amma kuma yiwuwar ka sha giyar
ba zai iya yiwa ka ɗauki giya ka kwankwada ba sai da izinin Allah. Me ake nufi da izinin Allah? Ma'ana ba da yardarsa ba, ma'ana ba dan ya halicci hakan ba, to ko ka so kai ba za ka yi ba. Misali, Allah bai halicci za ka iya gani ta ƙeya ba, bai halicci gani ta ƙeya ka ba yanda ka isa ka yi gani ta ƙeya. To Ubangiji kuma ya halicci za ka gani ta gaba ta idanuwanka, sai Ubangiji ya haramta maka kallon haram. Kaga kai kake da damar ka kalli haram ɗin da idanka, ita wannan haram ɗin ko ka ƙi kalla. Shi Allah ya gama komai, ya halicci ganin ta ido, to amma bai halicci ganin ta baya ba saboda bai so a yi gani ta baya ba. To kaga kenan ta fuskar ƙaddara Allah ya halicci sharri, amma kuma ba so yake a aikata ba. A'a, yiwuwar a aikatan Allah ya halicci hakan. Da bai halicci hakan ba, to da mutum ko ya so yayi ba zai ba. In ka gane misalin, abin ya fito fili. Don haka jinginawa Allah sharri kuskure ne. Allah Ubangiji subhanahu wataala shi ya halicci alkhairi, ya halicci sharri, amma kuma sharrin ya fada, wato sharri Allah a kamar mutum ya yi zina ko ya sha giya ya ce ai Allah ne ya sa na sha, ko sharrin Allah ne. Kaga ba zai yi a furta wannan kalma, sai dai a ce sharrin shaidan, ko shaidan ne ya ziga ni, shaidan ne ya rudan. ba za a taba cewa Allah ya umarni da alfasha ba. Inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da alfasha. To haka ita ma mantuwa jinsi ne na aikin shaidan, ko kuma gafala ta shi dan adam. Don haka abinda muke gaya wa Abdul Jabbar, ba Allah ne ya mantar da kai ba, shaidan ne ya mantar da kai, ko kuma kai ka manta saboda gafala ta dan adam. To haka kuma ma dai daga cikin lafazansa akwai wata gaba, ita ma ya kamata mu lura da ita, cewarsa cewa wato an masa baiwa, duk da yake ya furta da farko ma ya ce an masa, ko an saukar mar, ya so ya ce an saukar, sai sauri ya juya ya ce an masa baiwa. Bawu yau ma na so in zo da tsarba, sai Allah ya mancar da ni. Na sami rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna. Wannan ita ce wadda aka kuma mun baiwa. Wannan ita ce wadda aka kuma mun baiwa. Wannan ita ce wadda aka kuma. To ya kamata masu hankali su lura da wannan gabar. Ku zo mu duba abin da idan basira, cewa waccan addu'a yanzu ma ga wata addu'ar an sake saukar, da ca zai an sake saukar masa da ita. To tsoro ya ji, ya san za a yi masa raddi in ya ambaci an saukar, to sai canja lafazin saukarwar, ya zo da wata kalma ya ce baiwa. To mu muna da tuhuma akan ita wannan baiwa din. Idan muka koma harshen Alƙur'ani mai girma, za mu ga cewa ita kanta baiwa din, akan abin da ya shafi ka ce Allah ya maka baiwa, kuma ya zama baiwan nan ta shafa bayanin wata ibada ko wani zikiri ko wani dai salo na shari'a, to tana koma ne zuwa ga annabta. To don haka ya kamata Abdul Jabbar ya san cewa duk inda ya murda magana akwai waɗanda za su baro jirginsa, an san me yake nufi. Don haka ya kamata masu ruduwa da wannan bawan Allah su ji tsoron Allah tun gabanin tafiya su dilmiya, su tsinci kansu a cikin halaka lokacin da wala Allah damar ta kubuce musu, babu damar shirya. Domin duk wanda ya mutu akan bata irin wannan, bayan gaskiya ta bayyana a gare shi, to fa ya ji wa Allah fa abin babu yara. Saboda haka ya yi da'awar cewa wannan addu'ar ba shi ita aka yi, wahayin ta aka masa, ko da bai amfani da lafazin wahayi ba, amma kuma lafazin da ya amfani da shi yana dole zai koma ga ma'anar hakan ne, domin waye zai bashi. Kuma sannan har ma yake nuni da cewa ita wannan addu'a an ce ga shi ya yi wa mutane albishir, kuma ga inda zai gabatar da ita, amma an umarci ya raba ta guri kaza. Waye umarci shi? Allah kenan. In ba ta hanyar wahayi ba, ta ina zai samu wannan? To ya kamata masu ruduwa da wannan bawan Allah su kiyaye. Abin da yake ƙara ƙarfafar haka, ya ambaci tajalli, ya ce an masa tajalli, bai ce an masa tajliya ba. Caye an masa tajalli, ya kamata ku kula da wannan. Sannan abin da yake ƙara ƙarfafar haka, bayan duk ya ambaci wannan, a gaba sai ya ambaci cewa an masa tajalli. Saboda wani tajalli na hasbunallahu, wannan sai aka min tajalli na godiya, tabbatar min da fatahi ya samu, kawai ka gode an gama. To cewarsa an masa tajalli, ba fa cewa ya masa tajliya ba, ya masa tajalli. Kuma a yaren sufayi in suka ce tajalli, at-tajalli shine zuhuru shay. To waye masa tajalli din? A yaren su in suka ce at-tajalli, suna nufin bawa ya ga Allah, Allah ya ga, wato Allah ya bayyana ga bawa ya ganshi. To muka hada da cewa an masa baiwa, an bashi waccan addu'a, har ma ga inda ake so ya raba. Kaga in kana da hankali zaka gane inda ya dosa. Yana so ya ce Allah ne ya bashi mushafahatan. Wannan shine makomar maganarsa. Wanda yake da ilimi ya san dilala ta alfaz,
ya san dalalatul iqtida da dalalatul ishara da fahawal khitab dai gaba daya, to ya san inda maganganun wannan bawan Allah suka dosa. To bai ce at-tajliya ba, inda ta yi at-tajliya to sai mu fahimci cewa yana nufin an bayyana masa godiyar, shine an masa tajliyatul hamdi, kamar yadda ya faɗa an bayyana masa, an buɗe masa godiya. To amma ce an masa tajalli na alhamd, an masa tajallil hamd, bayyanuwa ta godiya, wato Allah ne ya bayyana a gare shi da wannan godiya. Ala ayi halin, ko da ba haka, in ba haka ba ko to jahilcinsa ne, domin mun koma ta fuskar lugha, in har yana nufin an bayyana masa gaskiya, sai dai ya ce to tajliyatul hamdi, ba zai yi ce tajallil hamdi ba, an masa, cewarsa an masa, to kaga wannan kenan muta'addi ne, domin ko da Hausa ce to amma kuma ya riga ya raba ya ce tajallil hamdi, tunda ya raba tajalli zuwa ga alhamdu, to ba zai taɓa yiwa ba a lugha, rakaka ce, sai dai a ce tajliyatul hamdi. In ba haka ba ko sai dai ce to wato na samu tajallil hamdi, sai zaman to godiya ce ta bayyana a garsa, amma ce an mini tajalli na alhamd. Ala ayi halin, maganganun wannan bawan Allah suna da muni ga dukkan wanda yake yana da ilimi, kuma hatta wanda yake ani ne, gama gari ne, in ya saurari lafazansa ya san suna da muni. Lafazinsa na ƙarshe shi yake ƙara tabbatar da abin da muka faɗa. Sai dai zan raba ta a garin tsohuwata, a mahaifar tsohuwata insha Allah. A can ake son na raba, kuma na kaddamar da ita a zango, walillahi alhamdu. To kun ji yanda lamarin bawan Allah nan ya gawurta da shi, har yana nema ya kai shi ga da'awar annabta, ko ya da'awar an masa wahayi. To kun ji dai wannan addu'a bayan an bashi, ga shi ma ga inda ake so ya raba, ga kuma inda ake so ya ainihin wato kaddamar, wato abin umarni ne kenan. To din ka duba abin zaka ga cewa babu shakka an halaka. Sannan wani abin mamaki kuma yana faɗa yana rawa, ita kanta rawar wani aibu ne mai zaman kansa. Rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna, rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna, rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna, rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna, rabbi kama an amta fazid.